Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara kasancewa tare da Victory Hausa TV wanda ni Malam Nasarau ke gabatarwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai tsuguna bata ƙare ba. A yayin da ake ƙoƙarin kashe wutan Maryam Bud da aka ɗauke ta a hoton bidiyo ta fito daga wanka, yau kuma ga wani sabon al'amari ya sake bijirowa a cikin masana'antar ta Kannywood. Safara'u jaruma ce wanda aka fara ganin ta a fim ɗin kwana 90 wanda Arewa 24 take nunawa. Jaruma Safara'un ɗaukan kanta ta yi a hoton bidiyo tana lallaguba jikinta, ma'ana tana lallaguba inda ya kasance tsaraici a tattar da ita, wato al'aura. Wannan al'amari dai ya faskara wanda jama'an gari suke ta Allah wadai da irin wannan halayya. To kuma menene mutanen da ya kamata a ce su ne suke faɗakarwa, suke wayarwa da mutane kai, suke nuna ma mutane hanya ta gari, amma kash sun fake ne da guzuma domin su harbi karsana. Wannan abun bakin ciki ne a ce 'ya musulma ita ce za ta dinga wallafa irin wayannan bidiyoyi. Wannan ya saba da koyarwar addinin musulunci. Allah shi kyauta, Allah ya ƙara kiyayewa. Tashar Victory Hausa TV ke gabatar muku shirye-shirye kamar haka. Ku kasance tare da mu a kowane lokaci domin nishaɗantarwa, ilmantarwa da faɗakarwa da wayarwa.